sakon giwan matan jihar Nasarawa Hajja Silifat Abdullahi Sulai. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Makaranta. An zana ki a makaranta? Wai me ya faru? Wai saboda na latti. Ke latti? To zo na. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi. Daga yau ba za ki sake yin latti ba. Zan sa abincinki da wuri ki karya. Ni da kaina zan dauke ki kai ki makaranta kin ji. Kin ji ko? Je ki canza. Sarki ika Allah. Umaira na'am, ina gajiya, ya gida, ya kwana biyu, ya damuna Umaira, ya baban namu aminin na Allah sarki. Dama na ga ya dace ne tunda abubuwa na ta kan karasowa, to kamata a ce in samu lokaci kamar irin wannan zo in same ki saboda mu ƙara neman fahimta tsakanin ni da ke, saboda kin san shi lamari na aure abu ne wanda yana da kyau dama ki san ni in san ki fahimci waye ni in fahimci waye ki. Kin ga abin aka yi sai yayi kyau wallahi Allah kuwa yanzu a ce ya kamata in zo saboda in ma da dan wani shawara ne ki sani da ni da ke yanzu mun koma mashawartan juna, yasa na ce ya kamata a ce na zo mu dan fuskanci juna ni da ke, ki fahimci waye ni ma in fahimci waye ke, inda wani shawarwari da za a dan dora akan san dan bikin yayi armashi dai. Shi yasa na ce bari zo in tadda ki. Ni ba wai auren ne ba na so ba, ya zancen makarantar zai kasance. Ni ina son in ci gaba da karatu. Allah zargi wanda abin kyau mai ai karatu wannan karatun nan mutumin da zai aure to ina shi na maganan karatu kuma ai karatun ya mace ɗakin mijinta kin da zaki aure ina batun maganan karatu kuma Umaira. Ki manta da wannan da Allah. Ki manta da wannan mutumin da zai aure kuma ina wani maganan karatu kuma ai duk wani karatun ki a ɗakin mijinki zaki. Ka gani yanzu nan idan nayi karatun nan zan taimaka wa 'ya'yanmu, zan sake kuma taimakawa al'umma, saboda wato ina son in samu ƙwarewa ɓangaren kiwon lafiya. Ba don komai ba, ina son in zama malaman asibiti saboda in taimaki al'umma mata. A inda batun maganan karatu ne Umaira, karki damu. Akwai wannan dan gidan wannan malam Dawai
kin san ya gama sakandariya ina matakin gaba ne yanzu nan ko shi na rika zuwa ina zuwa dan gida ina dan baki karatu akai da dai makarantar aka samu ba wai malami ya zo yana koyar da ni a gida ba amma kuma duk wani abin da za a yi ma ce mace a yi aure ta koma karatu kuma ai ba yi ba kenan wani lokacin zaka samu mara lafiya mace amma karancin likitoci mata sai ka ga namiji ne ke kula da su karatu yana da kyau saboda ba zan yadda a ce wai mata na ba lafiya kai ta asibiti kuma wani kato yana tsaya kanta ba gara a ce mace ne ya rawanta wurin addinin musulunci inda ya zo da shi kenan karatu yana da kyau ai insha Allah za a yi karki damu ai ana yin bikin nan lami lafiya insha Allah sai batun magana karatun nan kenan idan aka samu mata da suka yi karatu za a magance matsaloli da yawa kin kawai kin yi tunani inda maganar naki ya taba ni saboda ita al'umma dama kamata a ce musamman wannan asibiti wurin jinya kin ga kamata a ce inda maza kenan maza na nan inda mata na nan mata na nan ba wai a cakuɗa ga mata ga maza abin ba zai kyau ba musulunci ba ta yarda da wannan ba to ni ina son in koma gida to ba komai ki gaida baban namu umaira ba laifi a gaida gida a gaida baban namu sai da yamma na dawo dai ko yawa ya jima karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu karatun ya mace akwai alkhairi da inganci Seven day of the week, wato ranaku 7 na cikin mako. Monday shine Litinin, Tuesday shine Talata, Wednesday shine Laraba, Thursday shine Alhamis, Friday shine Juma'a, Saturday shine Asabar, Sunday shine Lahadi. To kai kuma na aka koya muku a makaranta. Na koya mana mathematics 1 plus 1 equals to 2 plus 2 ban sani wannan na manta. Sai ka ƙara ƙoƙari a makaranta kafin ka sami ilimi. Mai ƙoƙari ne kaɗai shine yake samun ilimi. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu karatun ya mace akwai alkhairi da inganci ba kina aiki ba ne? Kina fama da maki ne? To san da aiki. Ba wani abu ne ya shigo da ni class ɗinki domin in ga irin aikin da kuke ba malama Sadiya akwai matsaloli da suke ɗan fuskantar mutane a karatu musamman ma na yara mata. Kin ga ba zai yiwu yaran mata suna da matsaloli a cikin karatunsu su taso su ce dole ne za su zo gunmu mu maza mu gaya musu ba. To ku ne kamar iyayensu a nan makaranta. Tunda sun baro iyayensu kuma iyayensu sun danka su amana ne a hannunmu to dole ne mu mai da hankali wato musamman kamar ku mata ta gefen yaran mata ku mai da himma sosai duk abinda yaro ko ya ta karanta ba ta fahimta ba idan ta zo ta tambaye ki ba faɗa zaki mata ba jawo ta zaki hasali ma ki zaunar da ita menene baki gane ba a cikin karatun da aka yi gashi nan sai ki fahimtar da ita saboda wayannan yaran da aka kawo mana amana ne a gumu mun ɗauki alƙawari za mu karantar da su kuma gwamnati tana biyan mu wannan alƙawarin da muka ɗauka ba wai wa gwamnati kawai muka ɗauka ba ko kuma al'umma mun ɗauka ne har a gaban Allah saboda haka sai mu mai da hankali yaran mata ku mai da hankali akan karatu sosai saboda ba za su iya samun mu malamai maza su ce dole ne ga abin da ke damun su ba saboda haka a mai da hankali amma haice muna da matsala a hajji na gaskiya akwai yara guda 3 da ba su da school uniform to ina son kore su sai dai ka san kai ne gaba da ni ban tambayi izini a wajen ka ba abin ya hana ni kore su oh na'am haka ne
wannan matsalolin na fuskance su, musamman ma akwai yarinyar nan Fatima Bawa. Duk abubuwan da na ce su zo su same ki ake rubuta musu na takardu kuma sun saya, to ya zo min da ita ya kawo duk abin da kika ce su kawo ya zo da shi, sai dai abu ɗaya sai ya ce mun ba uniform ba kuma takalmi. Sai na ce mishi ba za a ɗauki ɗalibi a makaranta ba kayan makaranta kuma ba takalmi ba. To dai ya koka kuma na tausaya mishi, to amma hakan din bai sa na ce mishi za ta zauna a makarantar haka ta yi karatu ba tare da kayan makaranta ba. Na ce da Allah na ba shi sati ɗaya ya yi ƙoƙari ya yi mai yiwuwa ya ɗinka mata uniform. Saboda haka ba matsala, za mu sake dubawa mu gani wa'annan saura biyu ɗin ma mu aika wa iyayensu da saƙo, saboda ba za mu yadda ɗalibi ya zo ya yi karatu ba tare da yana da kayan makaranta ba. Saboda haka sai abin da muka duba muka gani zan sanar da ku, sai ku aika wa iyayensu a basu wani na ƙarshe. Bayan wannan ba wata matsala? Ba wata matsala. To shikenan, a tashi lafiya. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Da ilimin ka kauce ai ma wulakanci, da ilimin ka kauce ai ma iskanci. To ina jin kin Maira. Baba dama ba wani abu bane maganan aminin kan. Ina la'akari da maganan aure muke duba ga 'ya'yan da za mu haifa nan gaba. Saboda ka gani ya kamata in san wani irin miji ne zan aura, saboda tarbiyyar 'ya'yanmu. Iyayen in ba su da ilimi bayan da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Domin samar da al'umma na gari sai an samu iyaye na gari. Karatun 'ya mace yana da mahimmanci duba ga shi ma namiji da yake jagoran gida, ya kamata karatun shi ma ya ɗare na iyalansa. Domin haka ne za a tafiyartar da gida ta yadda ya kamata. Mini na ya yi karatu, kin san da yake karatu irin tamu ta da muke yi lokacin nan, ban taɓa mantawa shekarun baya da yake kin san malaman ba wai yawa suka yi ba lokacin a duniya. Da kai wani gari da muke zuwa can wai shi Sakwato, wato garin nan sai an haye ruwa kan a tafi. Nan muke zuwa mu je mu ɗauki karatu, haka da kafa za mu tako mu zo. Amma in muka je akwai wani babban teku da suke da shi a nan wajen, in muka je shine muke hayewa a jirgin ruwa mu tafi. Sai aka yi wani lokaci da za mu je karatun nan, ruwa sai ya cika kogin, ba halin ma jirgi ya wuce da kai. To daga nan ne dai sahilin wannan lokacin dai shine yasa ba ma zuwa makarantar. Muka dan daga kafa. Daga bisani sai aka ce ai malamin ma Allah ya mai mutuwa. Ya cika. To a wannan lokacin dai ban dai mantawa, shi fa malam Jatau ina ganin kaman yana walfajar ne, ban manta ba. Yana walfajar? A walfajar yake. Ban manta ba, haka ne. Ma bai kai sabbi ba. To ai ni ma baba yanzu ni amma nake. To tun daga wannan lokacin dai duk karatun namu da ya biya tsaya, muka koma harkar noma da wasu abubuwa da muke danyi dai, ya harke ma kika taso kika gan mu haka. Ai kin san mun taba. Mun taba ba karatu. Kin san ku karatu irin namu ta da ai karatu ne ba irin naku na yanzu ba. Dadewa yake yi aka. Baba, abokinka yana walfajar. To kai a wani sura kake? To tashi ki bani wuri da Allah, ni zaki irin wannan tambaya na sakarci. Ni zaki tambaya ta ji maza ki kaga irin matsalan kenan. Shi yasa yaran zamani daga ka ce yaro yayi karatu, yaro in yayi karatu to yawan tambaya ne da shi. Shi wannan karatun naku da kuke na zamani dama tambayoyi yake sa ku yi wa mutane.
kawai daga magana da ake yi na daban sai ke ki kawo kina nema ki kauce kina tambayan wai a wani sura ni nike a kai abin naki kuma ai ya wuce gona da iri ha ina ruwanki da inda nike sai kin binciko kin san ina nike kai ikon Allah ƴaƴan nan Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Fatima, me ake nufi da wani? Tuletawa. Kin gane? A ce up, it, is, in. Don kuma fourletawa. Like F-O-U-R F-I-V-E. Good girl. N-I-N. Ina zuwa. Wato me yana ki zuwa pray? Wannan sako ne daga Hajja Salifat Abdullahi Sule, uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Da iliminka ka wuce munafurci, da iliminka ka wuce jahilci, da iliminka ka wuce iskanci, da iliminka ka wuce izgilanci, da iliminka ka wuce kwartanci, da iliminka ka wuce wulakanci, da iliminka ka wuce ai ma wulakanci,
da ilimin ka kauce ai ba iskanci, da ilimin ka kauce ai ma tozarci, da ilimin ka kauce dukan lalaci, da ilimin ka kauce dukannin kunci, da ilimin ka kauce dukan wawanci.